Wannan damba na kursun da kursun. Damba ne na kursun da kursun. Baba ɗan yi nuna mana halin girma. Sai ka dace tunda kana son kamar mai gidan shiga. Shi kuma yana da yara. In ka laye yaran sai ka ce mai gidan shiga. Amma ba ka da yara ba ka ce kana yi saboda mai gida. An taka da mai kuro da kujera. Dan ba mai kuro an taka da mai corona. Yawwa. Ina ba mu alin karara. Kana kana sanar da su shaban da kocin da neman Messi. Wannan dare akwai hadari a cikin shi. Allah kiyaye targade kariya rauni amma Allah sa wani yau amin ya Allah amin da girma Allah ka sa wani wallahi babawu
da ya san da muna ga can yana rage ta haka ake yi dama in kaddara ta hauka sai ka ɗauki kaddara sai Allah ya dafa ma yawwa in kaddara ta hauka haka ake yi da kaddara ta hauka ka ɗauki kaddara sai Allah ya dafa ma ga yana suna ba shi kudu da arewa da gurma da kowa kudi yake ba shi saboda ya ɗauki kankara ya ɗauki kankara ga yana gurma da ma ba kudi suke ba shi kudawa kudi suke ba shi kaga wanda ya ba da kudin nan ya yi mai jefa ruwa haka ake cikin dambe ba jefa biya wuta ba haka ake kishi ko ne ba ɗari Allah hore ma ka ba ya yi ka jewa ruwa yawa haka ake yi yanzu ga yana wanda ya buge shi ma bai hutu samun kuɗi ba ko ina karɓa yake kuma arewa kuma bada ko ba shi yake haka ake kishi kaga wanda ya baka goma ya yi wanda ya jama biya wata kafi a ɗan gura uba ya ce zai je neman duk ina biyu ya zo ta ka lambar shi da Allah wannan nan ba yawa kar ba su wannan kudi to in za a yi yanzu za a yi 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 to Allah wa ka ya